Bahaushiyar tashe da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu za ku kalli taƙaitattun labaran Matashiya TV tare da ni Khadija Ahmad Tahir. A yau muna Juma'a 8 ga watan Zulhijja shekara ta 1445 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai 14 ga watan Yuni shekarar 2024 miladiya. Majalisar Wakilai ta ƙasa ta nemi gwamnatin tarayya da ta gaggauta sayan sabon jirgin sama wanda shugaban ƙasa da mataimakinsa za su rika amfani da shi wajen tafiye-tafiye. Kwamitin Majalisar kan harkokin tsaron ƙasa da leƙen asiri ce ta bayar da umarnin, inda ta ce shugaba Bola Tinubu da mataimakinsa Kashim Shettima na buƙatar sabon jirgin sama. A nan kuwa babbar kotun tarayya da ke Kano ta bayyana cewa tana da hurumin sauraron karar da sarkin Kano na 15 wato Alhaji Aminu Ado Bayero ya shigar gabanta. Alƙalin kotun mai shari'a Liman Muhammad ne ya bayyana hakan a ranar Alhamis a yayin yanke hukuncin kan shari'ar masarautar Kano a zaman da ta gudanar. A dai kanar rundunar 'yan sandan jihar Kano ta haramta dukkan wasu haye-haye da aka saba gudanarwa a yayin gudanar da bukukuwan babbar sallah ta bana a jihar. Kwamishinan 'yan sandan jihar Muhammad Hussein Gumal ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da aka fitar a ranar Alhamis. Ya ce rundunar ta yi haka wato ta haramta haye-hayen sallar ne sakamakon dalilai na tsaro. Hukumar kula da bayar da lamunin karatu ta ƙasa NALFAD ta tabbatar da cewa za ta baiwa 'yan Najeriya lamunin karatu ba tare da wanda zai tsaya musu ba. Babban daraktan hukumar a ɓangaren kuɗi da gudanarwa Dr. Fred Akinfala ne ya bayyana hakan. Ya ce shirin na ɗaya daga cikin abin da za a yi alfahari da shi a Najeriya. Gwamnatin jihar Katsina ta bayar da kyautar naira miliyan 6 ga iyalan jami'an 'yan sanda 6 da jami'an tsaro sa kai 3 na jihar da 'yan bindiga suka hallaka. Kwamishinan ayyuka na musamman na jihar Isa Muhammad Kankarni ya jagoranci tawagar gwamnatin zuwa bayar da kuɗin. Ya ce gwamnatin ta Katsina ta bayar da kuɗin ne domin rage wa iyalan waɗanda suka mutu raɗin halin da suke ciki. Duka-duka a nan takaitattun labaran ya zo ƙarshe. Amdalin Etan da Tatis Abubakar Murtala Ibrahim ne Khadija Ahmad da na kan zonto nake cewa mu ne lafiya. Sunana Muhammad Nura, manaja a Dala Shoes and Bags. Muna kawo kaya daga Dubai, Thailand, Turkey, Saudiya, Egypt. Muna kawo takalmi da jaka na zamani masu kyau sosai. Muna da adres a Zoo Road, sannan muna da shago a kasuwar Sabon Gari Hamza Abdullahi Gate. Shagon mai lamba C355 da Shoes yana kallon gabas. Yawa, sannan mukan iya sayarwa da mutanen da ba sa Kano, mukan tura musu kaya Nijar, Kamaru, Chadi da sauran garuruwan da suke Najeriya, Kaduna, Zaria, Abuja, Zamfara, Sokoto, Maiduguri da sauran garuruwan da suke Najeriya. Sannan lambar wayar da za ta tuntuɓe ma ita akwai 080 28 91 0999, sannan akwai 090 24 42 34 56, sannan akwai 080 37 55 1510, sannan akwai 080 32 60 46 83. Sannan kayanmu suna da inganci, suna da quality sosai. Na mata waɗanda suke so su burge mijinsu, amare, uwar gida, muna kawo kaya masu kyau masu inganci sosai. Sannan kayanmu suna da quality sosai da sosai.